Ƙwarya ni ba dan. Malam ina za ka je? Kamar ya ina zan je. Zan tafi nema mana ori. Wallahi ba inda za ka je sai ka sake ni. Je wallahi sai ka sake ni. Ba inda za ka je a gidan. Na gaji da wannan rayuwar kuncin wallahi na gaji sai. Ina cikin talauci da takaici wallahi sai ka sake ni ba inda za ka je. Wallahi sai ka sake ni. Ina. Na gaji da zaman kunci da takaici wallahi sai ka sake ni. To me na miki? In dai kai dan halak ne ka sake ni. A ni dan halak ne ko To ka sake ni. Kika ce in sake ki? Eh ka sake ni. In sake ki? Eh. Kai? Kar fa a ce ya sake ni. Ya sake ni. Wayo! Na shiga uku ya sake ni. Wayo ya sake ni. Ya sake ni. Me ya faru kike kuka? Me aka yi miki kike kuka? Me ya faru? Ya sake ni. Malam Buban ne ya sake ki? Wallahi ya sake ni. Malam Buban ne ya sake ki a wani dalili ya sake ki? Wayo na shiga uku. Bari in kira shi. Hello? Malam Buba na ganin ka ina jira. To ke me kika yi? Kaji can ya sake ni wallahi. Bari mu gani saki nawa ya miki inda dama a sulhu. I love you wujiga wujiga. Idan kin gama ki daura min ruwan zafi. In na dawo zan yi wanka. Ai ba ma sai kin zo wurin ba.